Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mutanen duniya, ƙasarmu Najeriya da ƙasashen waje irin ƙasashen maƙwabtanmu na ƙetare Nijar, Kamaru, Chadi da sauransu. Kasancewarmu a wannan lokaci wani sabon channel muka buɗe mai taken sunan Abul Fathi. Da muna da channel Asararu da kuma bankin Asararu kuna haɗuwa da mu. Wannan wani sabon channel ne namu. To insha Allahu ku bibiye mu ta nan ma za ku same mu. Muna tare da wannan malami mai albarka mai Asararu Zalla TV. Shi ne da wannan sirri mai girma, sirri mai falala, sirri mai albarka wanda in har aka aiwatar to za a samu abin da ake muradi nan take da izinin Ubangiji. Duk wanda aka aiwatar da wannan aiki a kansa da izinin Ubangiji la shakka sai an mallake shi. Ko waye shi, ko waye ita, mace ko namiji. Da izinin Ubangiji in aka aiwatar za a mallake ta ko za a mallake shi ko ubangida ko wani ne kake so ka je ka karɓi kuɗi a hannunsa tana iya zama shashatau sosai da izinin Ubangiji. Yanzu za mu yi muku bayani kan shi wannan sakandami na sunan Allah da annabin rahama Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan sakandami ne na sunayen Allah, Allahu Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan gigari ne nasu. Wannan muka bige su kuma muka ga ya dace a taimakawa bayin Allah masoya Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam saboda a amfana. Saboda Allah ya ce wa laƙad karramna bani Adama, ya karrama ɗan Adam. To kuma Allah ya sanar da mu ilimi, ka ga ai ya dace a sanar da wasu. Saboda amfanin sani a sanar. In ka bar shi ma, in wani ɗan adam bai amfana da shi ba, ai bai amfanar ba, wani ɗan adam ya ƙaru da shi, shi ne. Wannan dai am laha lamahadu. Ga shi sunan kamar yacce yake. Za a buɗe wannan mimun ɗin sai a sa sunan wanda ake so a mallaka a sama, shi kuma wanda ake so a mallaka a sa a ƙasa. Wannan mimun na ƙarshe na biyu shi ma a buɗa, wannan ha babbar ita ma a buɗa a sa. Sai a ainihin rubuta ƙafa 77. In aka rubuta ƙafa 77 sai a tafasa shi. Idan aka tafasa shi, a nemi lemon tsami a sa a ciki. In aka sa sai a sha tsawon kwana 3 ko 7. Sai a nemi zakara a yanka a yi sadaka da izinin Ubangiji. Kowa ake so za a mallake shi. Don neman ƙarin bayani ku tuntuɓe mu ta wannan lambar waya tamu, ku kira mu ko WhatsApp za ku same mu insha Allahu. Da duk wanda ko kuma wata damuwa ce ta damu mutum ko kuma wani marar lafiya ne aka rasa gane masa, to a tuntuɓe mu insha Allahu za mu warware muku insha Allahu za a samu biyan buƙata. Ko kuma wanda yake so a mai dubi a kan lamarin rayuwarsa Allah ya biya mana buƙata.